Ke wannan kawar ke ce take bin mu. Aka ga inda ta kalle ta haka nan ni ma na kalle ta. To na ga tun da na tsaya ni dai ba ta ganni ba ke take kallo. Kai faɗi gaskiya ko kai take kallo. Me zan dawa ga ya kamar wata belbela kafanta duka sun bullo. In wanda ma kina wurin da ni da ita sai dai a ɗabi 'yan kallo. Kamar da gaske dube shi. Waya nake ganin kana kallon ta kamar akwai shirin da kai shirya ne. A baki dai na wanga zance ni fa akan batumu ne na dauniya. Abinda ya rage tsakanin mu na biya kuɗin ki sai aka yi kaya. Amma ki zo kina batun wata bayan ni da ke batun mu ba karya. Aure idan akwai batun zargi a cikinsa babu fa'ida shi ma. Waya ina ta bi ina rarrashin ki sai ka ce uwa ta ce ke. Idan ba za ki yi hakuri ba ki je ki bani goki da hanya kiri. To bara in jaddada miki ai da na ganta gunki yanzu na kurmance. Ƙaunar ka da ƙaunata ya makale ni a kulluna. Ni ma ƙaunar ki da ƙaunata ya makale mi a 'yan mata. Dalin garu wani sanye ka sha a zuciyar ka za ka ɗan numfasa. Kaji daidiyar gida ta Fulani a kan ki dole zana hau. Ke bari ma ki je ni kan batun auren mu da ni da ke abin shi ma na ba. Na samu wacce za ta bani kudawa abinci kwai a baki har ma maza. Ki ba mu ko anan mu sha iska. Da ganin ki an gaba kuwa don baki kalar shigar irin ta shirme ba. Idan ba za ka damu ba ka kira ni da gimbiya ko ko matarka. Kuɗi akwai shi har gida in za ka biyo ni sai mu je mu ɗan huta. Na maka shimfiɗa ka yo bacci haka in ka tashi sai na wanke ka. Waya nake ganin kina toshe hanci koko dai akwai matsala. A'a bar batu da 'yar matsala. Kawai muranga ce take damu ne yasa kake gani akwai matsala. Haba ni ma da wasa dai na miki. Amma in tambaye ki manyan mata ni sai zuba nake kamar kurna. Je garin ku bai da nisa ko da kafa na zuwa a bar sona. Dan na ga man da ke cikin motar bai kai rabin kwata ba na kona. Aka tai ta sani ne ta zabga gudu ita wai a dole za ta sha iska. Kin san gidan su babu ko taya bare a ce batu na dan harka. A cikin garin akwai mutane ko kuma da yake kaɗai kika zauna. Garin mu kam akwai mutane amma cikin su babu wanda ke so na. Mu bar batan kawai mu sha sha'anin mu auren mu ne shine muradina. A'a ke ɗaya ki bani amsa ta auren ki yanzu ko na ma fasa. A'a tambaye ni yanzu na shirya auren ka ne ban za na fasa ba. Ji gaskiyar batun a bakin ki dan yanzu zaki sa in kore ki. Cutar corona shi ya karba bana nema a yanzu gashi na samu. Ye? Gashi na samu. Kika ce? Yanzu gashi na samu. Aradu ki fi ma koronan tunda a zuci so kike ki shege ni. Burin ki yanzu tunda kin samu ni mata nan ki zo ki tsotse ni. Zaman wuta da auto gashi zamu yi kin ga ai abu masifa ne. A'a ne da kai amana ne auren mu ne da kai ko tilas ne. A ina kika ji inda an ka faɗa auren mu ni da ke fatilas ne. Yake bani wata 'yar hadisi ko kuma so kike inda na zagi ne. Bar batu na zagi ni fa da wasu ne batun haramun ne. Karya kike na ce ki bar nan ko in kira mijin yawa ya kama ke. Yar banza. Sardonin mix.